A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahamaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yaqulu qawli. Assalamu alaykum ya jama'atul muslimin. Muna godewa Allah da ya dawo da mu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. A shirye-shiryen mu da ya gabata mun fara bayani ne akan wata bishiya mai albarka mai suna Nim, ko kuma darbe Nim da turanci kenan, as a director indica sunanta na kimiyya kenan, sai kuma darbejiya sunanta na Hausa. Mun yi bayanai daga ina wannan bishiyar ta samu asali, wato ina ne gidanta na asali. Malamai dai sun yi sabani, waɗansu suka ce Sri Lanka, waɗansu suka ce India, waɗansu suka ce Iran. To dai kuma daga ko ina ta taho dai bishiya ce a yau wacce ta sanu a duniya, musamman ma nan ƙasashen mu na Afirka ta yawaita, wanda muka ce da yawa sun ɗauka bishiyar Nim bishiya ce kawai ake shan inuwarta. Muka ce ba haka bane, banda inuwa tana ɗauke da sinadarai a sassaƙinta, jijiyoyinta, ganyenta, ‘ya’yanta, waɗanda suke maganin cututtuka da yawa, har ma ana amfani da ‘ya’yanta wajen yin maganin ƙwari na amfanin gona. Masana suka ce bishiyar Nim tana ɗauke da waɗansu sinadarai waɗanda da su take tasiri akan ayyukan da take yi. Daga cikinsu akwai me? Akwai miliasin, akwai limonoids, akwai terpenoid beaters, akwai triterpenoid beaters, akwai sterols, akwai tannins, akwai flavonoids. To wani irin action, wato wani irin aiki take yi? Suka ce tana magani, tana saɗa kumburi, shine anti-inflammatory activity kenan. Sannan tana sauke zazzaɓi ko na malaria ko na typhoid. Sannan ko tana maganin wato wannan tana maganin cututtuka da suka shafi irin infection, irin ciwon sanyi da jinsin su daban-daban, shine antimicrobials kenan. Sannan kuma tana taimakawa wajen warkewar ciwo, tana maganin tsutsar ciki, tana maganin malaria da dai sauransu. Masana suka ce research in da aka gudanar, wanda bai jima ba, an tabbatar da cewa wato man Nim da ake yi yana da tasiri wajen saɓe ainihin kumburi na ciki da na waje, yana maganin bacteria, akwai Streptococcus aureus, akwai Staphylococcus mutans, suna nan dai daban, jinsinsu daban-daban. To duka man Nim yana maganin su. Sannan yana sauke zazzaɓi ko na malaria ko na typhoid, yana maganin diabetes da dai sauransu. Sannan kuma bincike ya tabbatar da cewa Nim wato yana da sinadarai na limonoids, yana da azadirachtins. Duk waɗannan guda biyu suna da tasiri wajen kashe ƙwari da suke ɓata amfani, kamar ana maganin ana feshin wake da shi, ana feshin fulayi da dai duka amfani da ake cin ‘ya’yansa ko ganyensa saboda ƙwari. Kuma wato abun daɗi a nan shine, shi idan aka yi feshin da shi ba shi da guba kamar yadda ainihin maganin feshi wato na chemical suke da shi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa shirinmu na baya, Nim yana daidaita yanayi na gudanar iska a doron ƙasa, yana ecological balance kenan. Yana daga cikin itatuwa kaɗan waɗanda suke janye wato wari na wannan na juji ko wani dagwalo ko wata kwata haka, wacce indai akwai bishiyoyin ne a wurin, suna taimakawa wajen janye wannan warin su sarrafa shi ya koma iska ce wacce ake shakanta, wacce mai tsafta. Akwai itatuwa waɗanda suke wannan aikin
a duniyar itatuwa ƴan kadan daga cikin su to nimma tana bishiyar nim tana daga ciki sanan bishiyar nim tana maganin malaria a bangaren ciwon diabetes ciwon suga kenan bincike ya tabbatar da cewa wato ganyen nim da man nim duka waɗannan suna daidaita wato suga suna daidaita ainihin suga sukari na jiki za su taimaka kuma wajen wato idan ana amfani da su ga wanda ake gani wani yana da family history na cewa ya nuna alamar samun ciwon suga to idan yana amfani da nim ko mansa ko ganyen sa yana delaying din afkawa cikin wannan ciwo din kenan duk mutumin da ya ga yana boda ta shiga ainihin layin masu suga to zai iya amfani da man nim ko ganyen nim na tsawon lokaci ya taimaka masa wajen hana shi fadawa wato kamfanin masu suga za a yi amfani da shi na tsawon lokaci za mu yi bayanin duk yadda za a yi amfani da shi wannan kenan to ga bayanai na yadda ake amfani da nim ana tafasa ainihin sassaƙin nim a sha domin me domin maganin basir ko mai tsiro ko mara tsiro idan mutum yana da shi ka samu sassaƙin nim ka tafasa ka tace a samu tambulan ɗaya da safe tambulan ɗaya da rana tambulan ɗaya da dare yana taimaka wajen magance wannan basir ɗin ko yana da tsiro ko bai da tsiro ɗaya kenan daga cikin fa'idoji sannan ganyen nim ana samun ganyen nim kamar cikin ɗan hannu haka sai a saka a kofi mai marfi sai ka tafasa ruwa idan ka tafasa ruwa sai ka juye a cikin ruwa sai ka rufe idan ya huce wannan ruwan ka sha tambulan ɗaya da safe tambulan ɗaya da rana tambulan ɗaya da dare yana maganin malaria yana maganin peptic ulcer yana ko maganin tsutsa ciki malaria har typhoid ma ya shiga ciki da malaria da typhoid da tsutsa ciki da ulcer bari na maimaita saboda muhimmancinsa a samu ganyen nim cikin hannu a saka a kofi mai marfi a tafasa ruwan zafi sai a juye tafashasshen ruwan a ciki sai a rufe a bar shi sai ya huce da kansa sai ka samu karamin tambulan bamu ce ka samu kofi fa babban kofi ba shi muke nufi ba tambulan karami za ka samu ka sha tambulan ɗaya da safe tambulan ɗaya da rana tambulan ɗaya da dare ka gani da malaria da typhoid da wannan duka za ka yi bitin ɗinsu da har da tsutsar ciki da har da ulcer sannan kuma infusion of ointment wato ana amfani da man nim wajen magance matsaloli na kan fata kamar me kamar sudewa kamar misali mutum ya fadi akan kwalta da mashin zai yi ainihin wani bangaren sa ya sude haka to ana shafa man nim ana shafawa a ciwo ko tsoho ko sabo ana shafawa a maruru ana shafawa a kirci da kuraje na jiki duka duk waɗannan man nim zai magance su ko kuma shi ainihin shi ruwan nim ɗin nan kuma kirɓa shi za a yi idan aka kirɓa shi sai a tace sai a shafa a kan waɗannan da muka ambata ɗin nan ma zai magance su wato ko mansa ko kuma tacecen kirɓaɓɓensa sannan kuma ganyensa wato ana amfani da ganyensa a kan me a kan matsalan ido a samu ganyen nim a saka a cikin kofi a tafasa ruwa a sa sai a dinga wanke ido da shi yana maganin waɗanda ba sa gani da daddare wanda ake ce masa night blindness ko kuma a'asha da larabci yana maganin kuma conjunctivitis wato rikicewar ido a dalilin allergy ko na makamancin wannan za a dinga wanke ido ne da shi yana maganin waɗannan cututtuka guda biyu da muka ambata sannan kuma ita irare nim
wato ana amfa karanan wato kiradin sa kenan ana amfani da su wajen wanke ai wajen goge hakuri wannan kam abu ne wanda yake sanane a kasar mu nan idan aka yi haka din yana magance wato datti da kwayan cututtuka a karkashin hakori da kuma dasori yana hana kuma ginuwar wadansu cututtuka a hakori masana suka ce a cikin wannan ainihi nim din wato ana samun yaya yayan nan ana samun mai a jikin su idan aka samu wannan yayan suna magance cututtuka daban-daban antifungal infection cututtuka na kan fata kenan antiviral shi antiviral ne yana maganin wannan skin infection daga ainihin irin su kwarkwata da dai sauran su ma'ana dai kawai shi man nim yana da tasiri sosai akan mafi yawan matsaloli na doron fata ta yadda aka amfani da shi duka shi yasa masana sannan kuma sai gargadi da masana suka yi suka ce shi man nim ko kuma shi nim in general a duk fa'idojin nasa nan wato waɗanda suke son haihuwa ko waɗanda suke da matsalan ainihin rashin haihuwa kada su yi amfani da shi saboda zai ingiza wannan ciwon ya yi gaba ba a so mace da take so ta ɗauki ciki ko namiji da yake so iyalinsa ta ɗauki ciki ya yi amfani da nim a wa'innan lokuta ɗin mun fahimci wannan sannan kuma kada yi amfani da shi lokacin wato ciki idan aka samu ciki mace mai ciki ta nemi wani magani daban ta yi amfani da shi ban da shi waɗanda suke fama da problem na infertility wato rashin ƙoyaye na halitta waɗanda za su ba da ciki su ma kada su yi amfani da shi sannan ko ba a son tsawaita amfani da shi na tsawon lokaci kairul umuri aw saduha kowane magani ba a so kai amfani da shi na tsawon lokaci babu iyaka to waɗannan zai su ne gargaɗi da aka bayar a kan ɓangaren ne shi yasa wato ilimin magani yana da buƙatar yana a yi shi a bisa sani a yi shi a la basiratin kenan idan ba haka ba wajen neman fa'ida sai a je har a jawo kai wani abu wanda zai cutar wannan kenan sai ɓangaren wani masani kuma shi ko bayanan da yi ya ce shi wannan itace yana da matuƙar tasiri a wajen mai a wajen maganin tsutsan ciki maganin wato jin raɗaɗi a doron fata haka yana maganin zazzaɓi yana maganin tari yana maganin ulcer yana maganin kumburi yana maganin cututtuka da yawa akan doron fata kuma aka ce ana amfani da ƴaƴansa wajen haɗa maganin ƙwari na amfanin gona sannan kuma ana amfani da shi wajen tafiyar da tsutsan ciki da suke cikin ciki da kuma magance matsalar ta mafitsara da ba ta fitar da fitsari kenan sannan yana maganin kumburi yana maganin basir yana maganin ciwon haƙori yake cewa ana amfani da ɓawon nim wato a wajen mai a wajen magance zazzaɓi tari kumburi ulcer da dai ainihin raɗaɗi haka da ake ji a jiki to wannan shi ne abinda shi wannan masani wato ya bayani a ɓangaren nim sai kuma wani mai suna Bertram a cikin encyclopedias a shafi 307 yake cewa nim dai an san shi daga gabashin India da suna Azadirachta indica yana da tsawon tarihi a mazanninsa na itacen da yake tsabtace haƙora ya ce shi ainihin nim ɗin nan ganyensa da itacensa a yau ɗin nan manya-manyan kamfanoni masu yin makilin masu yin wato maganin goge haƙora suna saka wani ɓangaren sinadarinsa a cikin magungunansu sannan kuma magani ne wanda yake magance cututtuka da dama na ɓangaren ainihin jiki da ciki ya ce ana hatta ainihin shanu wato cikin abincinsu ana saka ainihin sinadarin nim a waɗansu kamfanoni ɗin
kuma neem yana da tasiri sosai a gonakai wato da suke dauke da bishoyin neem gonakai da suke da bishoyin neem da yawa yake cewa wannan kasar za ta samu taki saboda ganyen sa yana da matukar taki a jikin sa in lokacin da ya zube shi ganyen wato ya gaure da ainin kasar wannan wurin wato za ka ga kasar ta rayu wannan nima sheda ne ina da gona wacce take giyewaye da bishoyin neem wanda cikin ta ma akwai bishoyin neem wannan gonar ba ma kai mata taki kuma kowace shekara idan aka noma amfanin ta zaka kamar an ƙara mata taki ne wannan nima sheda ne akan wannan saboda haka masu noma za su iya jejjefa neem a cikin gonar su musamman ma gonar ka in ta fara ja ba wajen ƙarfi saboda ganyen ta din da yake zuba din zai baka taki yace a India a gargajiyance ana amfani da neem a wannan a glance a gidan din da suka samu kumuri wato idan muka ce gidan shine suke cima glance da turanci akwai giddatu dir'iya akwai giddatu kazariya irin su pituitary gland su gland su meme gland da sauransu da yawa to kowace ɗaya daga ciki in suka kumbura wato ana amfani da neem wajen ainihin samun sauki kamar misali akwai wanda suke da goiter inflammation na thyroid gland wani ciwo da za ka ga wuya ya kumbura nan haka to waɗanda suke da wannan ciwon sai su yi amfani da neem zai taimaka musu wajen saɓewar wannan ciwo ɗin saboda a gargajiya ta India al'ada ta gudana cewa waɗanda suke da kumburi na irin waɗannan akan yi amfani da neem a sha akan warkar da wannan sannan idan matsaloli na dasori matsaloli na shawara matsaloli na cikin hanji har cizon maciji wato an tabbatar da cewa neem yana da tasiri a kai wato dafin maciji kenan maciji idan ya sara za a iya shan ainihin ruwan neem kuma ya magance dafi din sannan kuma ga waɗanda suke da wani ciwo da ake ce masa thrombosis wato daskarewar hanyoyin jini wato a cikin jiki wato mana jini a gudana sai da gobe wani gidin za a iya samun ainihin guda-guda haka wanda zai toshe wato gudanar jini ta wata saiwa sai ya jawo wani ciwo da ake ce masa thrombosis to neem shansa yana taimakawa wajen narka wannan gudan da ya dunkule sannan ana amfani da ƴaƴan neem a magance matsaloli na mara da yawa ana amfani da ƴaƴan neem wajen hana aihuwa to amma nan bara mu dogon bayani ba saboda kada a yi misusing ɗinsa sannan kuma neem ana tafasa shi a yi wanka da ruwansa saboda magani matsaloli kan fata irin ƙuraje ƙaiƙayi raɗaɗi da sauransu wannan shine abun da ya sawaƙa a bayanin da muka kalato a cikin bishiyar neem sai kuma bishiya ta gaba wacce ita ma sananniya ce akwai ta a gidan kowa wanda an ɗauka shi kuma wannan abu da za mu yi bayani a kansa jama'a sun ɗauka kawai wani abu ne wanda ake shansa saboda a saka shi a cikin abinci saboda abinci ya daɗi ya yi test tare da cewa shi magani ne mai zaman kansa wani abu ne wannan shi ne barkono wanda ake ce masa me ana ce masa chili ko cayenne da turanci sunansa na turanci kenan sannan sunansa na kimiyya kuma suna ce masa capsicum annuum shi barkono wannan da muke gani shi ma wannan wata baiwa ce mai zaman kanta wacce take ɗauke da magunguna da mafita akan cututtuka daban-daban da ake fama da su a duniya masana suka ce ina ne asalin barkono daga ina aka sa wacce ƙasa ce wacce take ita ce ƙasa ta gado ta barkono waɗansu suka ce an samo shi ne daga yanki mai zafi na yankunan Amurka amma waɗansu suka ce an kawo an barkono an same shi ne a Europe a ƙarni na 16
amma dai wannan duka kowanne ne suna fadan gurgurun abun da suka sani takan yi a wani tarihi kuma sai ka samu a wata kasashen ko yanki ma wato sun jima da shekaru aru-aru borkono yana da matukar tasiri wajen dumama jiki yana taimaka wajen tsinka jini ya gudana a bisa kaida ta dabiya yana taimaka wajen narkewar abinci yana taimaka wajen magance cututtuka irin su ciwon gabobi da ake ce masa arthritis yana maganin matsalolin ciwon ciki da ake ce masa colic ko colitis yana maganin kuma wato abin da ya shafi maganin da ya shafi atini ma wadanne maguna yake dauke da su cikin maguna da wadanne ayyuka borkuno yake yi cikin ayyukan da yake yi akwai sassautawa akwai karfafawa akwai maganin wato kumburin ciki kaman ciki ya ebi iska to borkuno yana taimaka wajen sace shi yana sassauta ciwon jijiyoyi na jiki yana maganin infection yana taimakawa yana tsaftace jiki daga matsaloli zai sa jiki ya yi gumi saboda ya fitar da ainihin gurbatau da suke cikin jiki yana taimaka wajen gudana jini daga sassa daban-daban na jiki su gudana ba tare da matsala ba wato yana maganin blood clot kenan yana da anticoagulant activities yana hana dunkulewar jini a cikin magudanai to kamar yadda muka faɗa waɗansu na gani asalinsa daga Amurka ne waɗansu ma suna gani ma daga Afirka ne waɗansu suka ce daga inda yake to koma dai daga ina yake dai wato abin da muka fi sani shine wani tasiri yake da shi akan cututtuka suka ce sannan kuma shi borkono yana da waɗansu dangi wanda yake kama da su yana da dangi shi wato ma'ana borkono yana kashi-kashi ko mu ana ƙasarmu musa akwai borkono akwai manyan borkono waɗanda suke nan zara-zara akwai kuma matsakaita wanda ba su kai ƙattin girma ba sannan kuma akwai ƙanana masu zafi sosai wanda ake ce masu tsiduhu akwai borkono tsiduhu mai zafin gaske akwai taruhu suka ce taruhu ba duk jinsinsa ne duk irin wannan duka jinsin wannan borkono ɗin ne kusan duka suna da sinadarai daban-daban suna da sinadarai masu makamantan juna suna magance abubuwa da aka ambata ɗinan duka na daga cikin manya-manyan sinadarai da suke da su su ne capsaicin akwai carotenoid akwai flavonoid akwai volatile oil akwai steroidal saponic waɗannan su ne sinadarai waɗanda ainihin borkono yake ɗauke da su wanda masana suka ce wato an gudanar da bincike a binciken da aka gudanar wato sinadari na capsaicin wanda yake cikin borkono shi ne yake ɗauke da alhakin zafin da borkono yake da shi da kuma ɗanɗanon da yake da shi da kuma ƙamshi da zaka ji yana da shi da kuma mafi yawan tasirin da yake da shi akan wato jijiyoyi na ƙwaƙwalwa wajen rage raɗaɗi duk da wannan sinadari na capsaicin ɗin ne tare da cewa ana nuna mini lokaci ya yi idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya inda muka yi daidai Allah ba mu ladansa inda muka kuskure kuma Allah gafarta mana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.